tunda baki kyale ni ba abadan mai rayuwa ni ban ga kamar ki ba. So ba zan daina shi ba tunda baka kyale ni ba abadan mai rayuwa ni ban ga kamar ka ba. La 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 la. Marhaban lale da kai saurayi na ka zama dan uwana ba na so na yi rayuwa wacce ba ka nan a kusa na fi so in zama matarka in ma girki da hannuna abadan mai rayuwa ni ban ga kamar ka ba. Tun farko na faɗa ke ce samun ki a so na dace matsayin ki gare ni kin zarce faɗa miki ke gwana ta ce kin sanya maza sun zauce shi yasa kika ganni na nace ko da a guri na barci na ban so mi rabu